Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ban ji hirar Anty Ummi Nuhu ba sai yanzu. Wato hirar ta da Hadiza Gabon ta zame min wani babban izina a rayuwa. Da fari dai zan ce Ubangijin mu Allah ya saka ma da yallaɓai da mafificin alkhairi a rayuwa, wato Ali Nuhu. Duk wanda zan ji yayi magana akan shi, zan ji yayi magana mai kyau akan shi. Tabbas hakan shine dattijantaka, dattako. Amma wannan ya ƙara nuna cewa rayuwar nan ba komai bace, kuma abin a bi ta hankali ne a sannu. Kaka ga cewa yau kana samu kayi tunanin mai ɗorewa ne, ko kayi tunanin wata ɗaukaka ka wulaƙanta wani ko kuma wani abin makamancin ta. Ya Allah ka sa mu dace.